Wata ga Allah wanda yake shine mawadaci mai karamci ga bayi, ya yi mana ni'imomi masu yawa waɗanda ba ma iya ƙididdige su, ya yassare mana daga falalarsa da baiwarsa ni'imomin da yake sun yalwaci mutanen birni da na ƙauye. Ina godiya gare shi subhanahu wata'ala, ina kuma yabo a gare shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta sai Allah ta'ala shi kadai, wanda yake mai yalwa cikin arzikinsa, mai yin ni'ima ga bayi, ni'imarsa ba ta karewa. Ina shaidawa annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, shine mafifici a cikin dukkan bayi wanda ya godiya, ya cika godiya ga Allah cikin ni'imomi da Allah ya yi masa. Kira da aminci Allah tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tabarke su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka yan uwana musulmi ki yayi dokokin Allah, sannan mu yi godiya ga Allah cikin ni'imomi da ya yi mana. Mu sani Allah ta'ala ya bayyana sanarwa a fili a cikin Alƙur'ani cewa idan bayi suka yi godiya, ya yi alƙawari zai ƙara musu daga ni'imarsa. Idan kuma suka butulce, suka nuna ainihin wato butulci, to Allah ya ce azabarsa suna da yawa mai tsanani ce. Yan uwana mu sani cewa ni'imomin da Allah ta'ala ya yi ga bayi ba su da iyaka, ba a iya ƙididdige su. Allah ya yi ni'ima ga bayi a cikin jikunansu. Idan mutum ya kalli jikinsa, yadda Allah ya halicce shi, ya daidaita halittarsa, ya yi masa ni'ima ta gani, ya yi masa ni'ima na ji, ya yi masa ni'ima na ɗanɗano, ya yi masa ni'ima na sansani, ya yi masa ni'ima na ƙafafu da zai takace duk inda zai je, ya yi masa ni'ima ta hannayen da zai ɗaga ya aikata bukatunsa, ya yi ni'ima ga bawa a cikin jikinsa, ya yi ni'ima ga bayan inda ya halitta mana wannan duniya da duk abin da ke cikinta don mu amfana mu ji daɗin rayuwarmu. Ya yi mana ni'ima, ya yi rota mana arziki, kuma babbar ni'ima mafi ƙololuwa ya yi mana ni'ima da kyauta da wannan imani da musulunci. Idan muka duba wannan, za mu ga lallai wajibi ne ga bawa, in dai ba ya zama butulu ba ya godiya ga Allah, ma'ana godiya bisa waɗannan ni'imomi da Allah ya gabawa. Duk da cewa bawa baya iya ƙididdige godiya ga Allah, baya iya isar da godiya bisa ni'imar da Allah ta'ala ya yi masa, to amma wajibi ne bawa ya yi godiya. Godiya nau'i ce ta ibada ga Allah, ma'ana bawa ya gode wa Allah cikin ni'imomi da ya masa, nau'i ne na bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bal ma yana cikin manya-manyan nau'i na ibada, bauta wa Allah da ya yi masa godiya. Shi yasa ma Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani ya yi umarni gare mu baki ɗaya bayi cewa mu yi masa godiya. Allah ta'ala ya hore mu, ya hore bayan Allah annabawa, manya-manyan bayan Allah, ya keɓance su da horo da yin godiya. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, yake gaya mana laqad atayna luqmana al-hikmata an yashkura lillah. Allah ya ce hakika mun ba wa luqman al-hikma, luqman bawan Allah nagari, Allah ya bashi hikima. Allah ya ce an yashkura lillah, kai godiya bisa ni'imar da Allah ya maka, kai luqman. Allah ta'ala ya gaya mana baki da yace fadhkuruni adhkurkum, ku tana da ni ji Allah, ni ko zan tana da ku ji Allah ta'ala. Washkuru li wala takfurun, ku yi mun godiya kada ku kafirce mu. Allah ta'ala ce ya yi walladina amanu, yayi kira ga mummunai, ya ku wadanda ku imani da Allah, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga ni'imomi tayyibat, ma'ana dadadan arziki da muka yi muku. Sai ya ce washkuru lillah, ku yi wa Allah godiya in kuntum iyyahu ta'budun, in dai kun yarda Allah shine kadai abin bautar ku, to ku yi godiya gare shi. Allah ya ce fabtaku inda Allah rizqa wa abudu washkuru la, in kuna neman arziki ku nema a wajen Allah, sannan ku bauta wa Allah shi kadai kuma ku yi godiya gare shi. Hatta annabawan Allah, manya-manyan bayan Allah, Allah ya hore su da yi masa godiya, kamar yadda Allah ya gaya mana game da annabin Allah, ainihin annabi Musa alaihi salam. Allah yake cewa qala ya Musa inni istafaituka ala an-nasi bi risalati, ya kai annabi Musa da Allah ta'ala, na kebance ka, na zabe ka da sakona, ma'ana manzanci, kuma na keɓance ka da magana tsakanina da kai akan dukan mutane. Saboda haka fa khudh ma ataitu, ka riki abin da na baka da ni'ima, wa kun min shakirin, kuma ka zama cikin bayi masu godiya. Haka ya gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce da shi balillahi fa'bud wa kun min shakirin, ka bauta wa Allah shi kadai, ka zama mai godiya a gare shi bisa ni'imomi da ya maka. Allah ya yi bayansa na gari annabawan Allah saboda suna yawan godiya ga Allah. Allah ya yi ba annabi Nuhu alaihi salam, yace zuriyata man hamalna ma'anu, yayin da yake jan hankalin Yahudawa bisa godiya ga ni'imar da Allah ya musu. Ya aiko mafi yawan annabawansa a cikin Yahudawa, amma Yahudawa ba sai godiya ga Allah, sai Allah yake tunatar da su. Yace ya ku zuriyar wanda muka dauke ku
ainihin tare da annabi Nuh zurriyata man hamalna ma'a Nuh ku tuna abin da Allah ya muku na ainihin wato ni'ima ku tuna shi annabi Nuhu innahu kana abdan shakura shi mai godiya ne ga Allah ku yi koyi da kakanku annabi Nuhu ku zanto masu godiya ga ni'imar da Allah ya muku haka Allah ya ce da annabi Ibrahim alaihi salam yana yaban sai ya ce shakiran li an'umi mai godiya ne ga ni'imomi da Allah ya masa ihtabahu Allah ya zabe shi ya fifita shi wa hadahu ila siratul mustaqim Allah ya shiryar da shi zuwa ga tabarki wanda yake madaidaici annabi Sulaiman alaihi salam shi ma Allah ya yabe shi saboda ya yi godiya ya zama bawa ne mai godiya ga Allah annabi Sulaiman yana cewa qala rabbi auzani an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya ya Allah ka taimake ni ka bani dacewa in yi godiya a gare ka bisa ni'ima da kai mun ni da iyayena shi yasa ma Allah ya ce wa annabi Dawud da annabi Sulaiman yace manu ala Dawud shukra ku yi godiya ga Allah ya ku alayen gidan annabi Dawud wa qalilun min ibadiy shakur sai dai kaɗan ne cikin bayina in ji Allah ta'ala masu godiya wannan shine sha'anin godiya idan muka dawo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya fi kowa gode wa Allah shi ya fi godiya ga Allah cikin dukkan bayi hadisi ya tabbata daga Mughira da Shuba Allah ya kare ta gare shi yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai sallah cikin dare hatta kafafunsa su kumbura sai a ce ya ma'aikin Allah me yasa kake wahala kanka alhali Allah ya yafi maka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara in ma kana da laifi Allah ya ce ya yafi maka ai sai kwanta ka huta sai ya ce afala akunu abdan shakura idan Allah ya mun ni'ima ba zan yi wa Allah godiya ba kina yana nuna mana ashe yana daga gode wa ni'imar Allah ka tsaya ka bauta wa Allah hakka ibadati hakikanin bautar Allah shine alamar ka gode wa Allah afala akunu abdan shakura da ni'imar da Allah ya mun ba zan gode masa ba ya tsaya yana bauta wa Allah har kafafunsa suna gobara sallallahu alaihi wa sallam saboda haka ya kamata mu tsaya mu zama cikin masu godiya ga Allah wajen bin abin da Allah ya gaya mana wajen yawan bauta wa Allah wanda shine alama ta gode wa Allah subhanahu wa ta'ala manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya roki Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dacewa wajen godiya ga Allah domin shi ma godiya ga Allah din dace ne daga Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin addu'a cikin addu'arsa da yake bayan kowace sallah ta farilla Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik ya Allah ka taimake ni ala dhikrika akan yawan ambatanka da tunawa da kai Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika Allah ka taimake ni ka bani dace wajen yawan godiya gare ka wa husni ibadatika da kyautata bauta a gare ka haka ya ga Mu'adh dan Jabal Allah ya kare da gare shi yace kada ka bari bayan kowace sallah ta farilla face sai kai wannan addu'a Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik dan uwana mu sani ainihin wato godiya kamar yadda na bayyana a baya ainihin babban al'amari ne a musulunci Allah ta'ala yana yin sakayya mai girma ga bayi masu godiya ya keɓance godiya da ambato kamar yadda Allah cikin ikonsa cikin ainihin buwayarsa yake fifita wani nau'in bauta akan wani da yawan falala da yawan lada to ita wannan godiya tana cikin nau'i na bauta da Allah yake ba da lada mai yawa a kanta ya yawaita ambatan lada da zai bayar ga bayi masu godiya Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa la in shakartum la azidannakum in kun yi godiya akan ni'imata ni kuma na yi muku alƙawari zan ƙara muku ni'ima ashe idan kana so arzikin kai bunƙasa sai ka yi godiya ga Allah cikin abin da ya baka Allah ta'ala ya ce wasa yajzillahu shakirin Allah zai yi sakayya ga masu godiya gare shi wasa najzi shakirin Allah ya ce za mu yi sakayya ga masu godiya a gare mu Allah ya ce ni'matan min indina wannan ni'ima ce daga gare mu kadhalika najzi man shakar kamar haka ne muke yin ainihin sakayya ga wanda ya godiya ma'ana in ka gode wa Allah to Allah zai ninninka maka abin da ya maka da ni'ima saboda haka Allah ya ce mu yi godiya gare shi balillahi fa'bud wa hum min ash-shakirin ka bauta wa Allah shi kadai ka zama cikin bayin Allah masu godiya ga ni'imomin da Allah ya maka shi yasa ma yana cikin samara ma'ana amfani da ainihin wato riba da zaka samu in ka zama cikin bayin masu godiyar Allah Allah zai yarda da wa in tashkuru yardahu lakum in kun gode wa Allah Allah zai yarda da ku Allah yana da rahama sai ya ainihin wato hayya ya ba mu sabubba da zamu yi masa godiya ya yi mana hanyoyi da za mu yi masa godiya ma'ana ya yi mana ni'imomi da idan muka duba muka fahimta muka duba da basira za mu yi godiya ga Allah shi yasa Allah yake gaya mana cewa ya shar'anta mana shari'a ce ta musulunci dan ya zamo ya ba mu takawa kuma mu yi godiya a gare shi Allah ya gaya mana ya cika mana wannan addini ne saboda mu yi godiya a gare shi
Allah ya ce mana ainihin wato ya yi mana gabanmu ne da ya halitta a gare mu domin mu yi aiki da gaban ko mu yi godiya a gare shi. Ma'ana yayin da ka ci abinci ka ji ɗanɗano mai daɗi sai ka ce alhamdulillah, sai ka gode wa Allah. Yayin da ka kalli abin da yake na shari'a mai ban sha'awa sai ka ce alhamdulillah, kai godiya ga Allah. Yayin da ka ji alƙur'ani an karanta ka ji daɗi sai ka ce alhamdulillah. Ma'ana dukkan gabarka da Allah ya maka yana so ka yi amfani da ita wajen godiya ga Allah. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce ya yi mana abuwa ne cikin mafi yawan abin da muke yi na sabon Allah don mu yi godiya. Mun yi laifi idan muka ce Allah mun tuba sai Allah ya yafe mana dan me yace la'allakum tashkurun kuma afawna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkuruna. Ma'ana mu ne muku abuwa ne don ku yi godiya idan kuka ga ni'ima ta abuwa da muka yi a gare ku. Haka da Allah ta'ala ainihin wato yake kawo mana yini da dare inda za mu kwanta da dare mu tashi da safiya ainihin mai wa Allah godiya. Haka Allah ta'ala yake so mu zama cikin bayi masu godiya gare shi. Yana cikin samara ma'ana amfani da za mu samu in muka zama cikin masu godiya ga ni'imar Allah shine Allah zai kara mana daga cikin ni'imarsa. Kuma dan Abdul Aziz Allah ya kare ya gare shi, ɗaya daga cikin khulafa wanda ake cewa da shi khulafa ar-rashid, cikin ainihin halibobi adalai, yana cewa qayyidu ni'amallahi bi shukrillah. In kuna so ni'imar Allah ta dawwama a gare ku to ku rike ta da godiya ga Allah. Ma'ana gode wa Allah shi zai tabbatar da dawwamar ni'ima a gare ku. Inji Umar Abdul Aziz Allah ta'ala ya kare da gare shi. Yana daga cikin ainihin wato samara riba da za mu samu in muka zama cikin bayan Allah masu godiya gare shi shine ainihin Allah ta'ala zai yalwata mana arzikinmu, Allah zai yarda da mu, Allah ta'ala zai ainihin wato yabe mana kurakuran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban li amril mu'min, kai mamaki game da al'amarin mu'mini. Yace laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, ba wanda yake da wannan ni'ima sai mu'mini. In asabatu sarra'a shakar, idan ni'ima ta same shi sai ya gode wa Allah, fa kana khairan lahu, sai ya zama masa alkhairi. Wa in asabatu darra, idan wata cuta ta same shi sabar, sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, sai ya zama masa alkhairi. Ma'ana yana daga cikin alama ta mu'mini na gari, duk yayin da ya samu ni'ima ne wa Allah godiya. Dan wani abin da ake nufi da godiya ga Allah shine ainihin sanya wannan ni'ima ta Allah cikin bin Allah a cikin ta. Ma'ana idan Allah ya maka ni'ima ta gabbai, ya baka lafiyar gani, ya baka lafiyar ji, ya baka lafiyar tafiya, to dukkanin waɗannan ka yi amfani da su wajen bautar Allah, shine ka gode wa Allah. Haka san haka shine Allah ya maka ni'ima ta lafiya sai ka ɗauke ta ka je ka saba wa Allah da ita, ba kai wa Allah godiya ba kenan. Saboda haka dukkanin ni'imar da Allah ya maka za ka yi godiya ga Allah akan harshenka, za ka yi godiya ga Allah a cikin zuciyarka, sa'annan za ka yi godiya ga Allah a gabanka. Godiya ga Allah a zuciyarka shine ka kudurta cewa dukkan wata ni'ima daga Allah take, ba wani ba. Dukkan ni'ima daga wata take Allah shi kadai. Idan Allah ya buɗa maka kasuwa karka ce ai dabara ta ce, inna ma utitu ala ilmin indi, la, wannan ka saba godiya ga Allah. Ai mun iya dabarar kasuwa, ai mu muka sai da kasuwa take, ba gode wa Allah. Allah shi ya buɗa maka, kai wa Allah godiya. Idan Allah ya baka lafiya karka ce kai ai saboda ka san ina kula da shan ruwa mai kyau, ina kula da cin abinci, a'a ka ce alhamdulillah Allah na gode maka. Wane ne nawa masu cin lafiyar abinci suna fama da cuta iri iri, ashe Allah ne maka ni'imar lafiya suka ce alhamdulillah. Ka kudurce a ranka cewa dukkan wata ni'ima daga Allah take, shi kadai ba daga wani ba. Kada ka Allah da ni'imar Allah da wani. Shi yasa yana daga cikin abin da yake wato qawaimul aqida, abin da yake tauye aqidar mu'mini, ya allaka godiyarsa ga wani Allah. Mana idan ya samu ni'ima ce daga wani take, ba Allah ba. Ai saboda ai wannan yana bin wani wani shi yasa yake samu ni'ima, amma ka in dai je na bin wannan wani to kuma ni'ima ta wuce kenan. Allah ba shi ke ba shi ni'ima ba, ko kuma yace a'a ai yana da malamin da yake masa addu'a shi yasa yake samu wannan ni'ima, amma ranar da malamin yace ya daina masa addu'a ya daina samu, kenan ba Allah ne yake masa. A'a dukkan ni'ima daga Allah take shi kadai, ka kudurce wannan a ranka. Dukkan wata ni'ima daga Allah yake shi kadai, ba wanda yake maka ni'ima ba Allah ba. Kenan wannan ita ce godiya a cikin zuciya. Abu na biyu shine godiya akan harshe. Diyayin da ka samu ni'ima ka ce alhamdulillah, ka gode wa Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin mabiya godiya ga Allah cikin dukkan mutunsa. Shi yasa yake ga mana cikin hadisi ingantacce yace inna Allah la yarda an al-abd, Allah yakan yarda da bawa, Allah yakan yarda da bawa. Wani bawa yace alladhi ya'kul al-aklata fa yahmid Allah alaiha. Ma'ana mutum ne aka masa abinci sai ya ci, da ya ci abinci sai ya ce alhamdulillah, tsakaninsa da Allah ya tuna ni'imar Allah da ya masa na wannan abinci.
cewa Allah ne ya hore masa, Allah ya bashi lafiya da iya kaiwa bakinsa. Akwai wanda za a kawo dukkan dangi abinci ba zai iya ci ba, Allah ya bashi lafiya. In yace alhamdulillah, wannan godiya sai ta ainihin gadar masa da yardar Allah. Inna Allah la yarda 'anil 'abd, Allah yakan yarda da bawa. Ya kulul aklata, ya dauki loma ɗaya ya ci ta abinci, fa yahmadallahu alaiha, sai ya ce alhamdulillah. Wa yashrabu sharba, ya dauki kofin ruwa ya sha ruwa, fa yahmadallahu alaiha, sai ya ce alhamdulillah. Kaga wannan shine godiya ta harshe kenan. Idan ka tashi daga bacci kana miƙewa, ba za ka tashi akan gadonka ba ko akan shimfiɗarka ba, sai kai wa Allah godiya. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Dukkan motsinka ka gode wa Allah. Haka manzo Allah ya koya mana. Wannan ka zama cikakken bawa kenan, baka manta da ubangijinka ba, baka manta da Allah ba. Ka ci abinci ka gode wa Allah, ka kwanta bacci kai addu'a ka gode wa Allah, ka tashi daga bacci kai addu'a ka gode wa Allah. Dukkan motsinka za ka gode wa Allah. Wannan shine godiya akan harshe. Godiya akan gabai kuwa shine ka amfanar da gabanka baki daya, ka sakkara su baki daya wajen ainihin biyayya ga Allah ta'ala. Kada Allah ta'ala ya ganka ka dauki kabarka ka je inda Allah baya so. Kada Allah ya ga ka dauki hannayenka ka yi amfani da su cikin abin da Allah baya so. Kada ka dauki idanunka ka kallon abin da Allah baya so. Wannan ya saba wa godiya ga Allah. Mu zama masu yawan godiya ga Allah cikin dukkan rayuwar. Sannan idan Allah ya yi maka ni'ima, za ka gode wa Allah cikin wannan ni'ima din. Idan Allah ya baka lafiya, sai ka yi aikin da za ka taimaki addinin Allah da ƙarfinka. In Allah ya baka arziki, sai ka ɗauki arzikin ka ciyar da addinin Allah gaba da shi, shine ka gode wa Allah. Mana ya zamo kana amfani da arzikinka da dukkan wata ni'ima da Allah ya maka. In Allah ya baka ilimi, ya zamo kana karantar da mutane, shine kai wa godiya, kai wa Allah godiya. Dukkan irin basira da Allah ya baka ko wata ni'ima da Allah ya maka, ka yi amfani da ita wajen taimakon addinin Allah, wajen taimakon bayan Allah, shine ka gode wa Allah, shine ka gode wa Allah. To haka Allah ta'ala yake so mu zamo bayi masu godiya ga Allah, kuma ya yi mana alƙawari cewa zai yi ainihin sakayya mai gwaɗi ga dukkan mai godiya gare shi. Zai ninninka masa ni'imarsa in kayan godiya. Sannan abin ban takaici, abin ban mamaki, dukkan ni'imomi da Allah ya bayi, amma Allah ya ce wa qalilun min ibadi ash-shakur, kaɗan ne masu godiya a cikin bayina. Wa qalilun min ibadi ash-shakur. Yanzu ka ji bayanin alqur'ani cike yake da godiya ga Allah. Allah kansa subhanahu wataala shine ash-shakur. Allah subhanahu wataala shi kanshi yana cikin sunayensa ash-shakur, mai godiya ga bayi. Ma'ana da yake bi godiyar Allah, idan bawa yayi aikin alkhairi, Allah ya alƙawari zai saka masa. Allah baya saba alƙawari, sunan Allah ne ash-shakur. To amma kai bawa kane wa Allah godiya, sai Allah ya ce wa qalilun min ibadi ash-shakur. Sai yace inna Allah la dhu fadlin 'ala an-nas, Allah mai yawan falala ne ga bayi, walakin sai ne aktharun nasi ko aktharum la yashkurun. Mafi yawan mutane ba sa godiya ga Allah. Mu dauki kawunan mu kowanne ɗaya daga cikin mai dora akan ma'aunin wannan aya. Inna Allah la dhu fadlin 'ala an-nasi walakin aktharuhum la yashkurun. Allah mai yawan falala ne ga bayi, sai dai mafi yawan bayi ba sa godiya. Kowa daga cikin mu ya dauki kansa ya dora akan ma'auni da wannan aya din. Shin ka gode wa Allah ko kana cikin waɗanda walakin aktharuhum la yashkurun? Ka duba ni'imar da Allah ya yi mana. Muna nanatawa, wanda bai san ni'imar da yake ciki ba sai wanda bai san tarihi ba. Amma duk wanda ya san tarihi ya san Allah ya yi mana ni'ima, bal ma ni'imomi wanda ba sa ganin ruwa. A ce a yau misali, a ce babu mutum daya da zaka ce yau yana da riga guda 5 kacal, babu shi. Akalla duk lalace wata yana da riga 6, 7, 8. Yanzu ba a maganar mai riga 30, mai riga 100, ba a maganar su. A'a, yana da guda 7, 8. 7 din nan kenan, ko da kullum za ka canza ka, kana da kwana 7 kana cikin ni'imar Allah. Yanzu Allah ba za ka yi wa Allah godiya ba? Zai wahala a waye gari a ce mutum bai samu abin da zai sa komin lalace wasu a maka ba. Zai wahala a waye gari mutum bai fita ya je ya nemi sana'ar da zai samu arzikin. Allah ya mutu mana hanyoyin arziki iri sai dai wanda ba da shi. Ashe Allah ya mana ni'ima. Bayan nan kadan, ba shekara 500 ba, shekara 50 baya, shekara 60 baya, shekara 70 baya, akwai wani arzikin babu shi. Amma da Allah ya mana ni'ima, kuma ne wa Allah godiya. Nawa yanzu idan ka duba mutane, Allah ya musu arziki wanda yake arzikin da iyayensu da kakanni ba san irin wani arziki ba. Miliyoyin kuɗi Allah ya tara mutum, kuma Allah yana ba shi ba da riba rana. Mune wa Allah godiya, kowa ya ɗauki kansa ya dora a ma'aunin godiya. Wallahi tallahi qalilun min ibadiy shakur. Abin da Allah ya faɗa gaskiya, ba mai wa Allah godiya.
bal ma abin da yake shine mafi yawa daga cikin mu sai mu kalli gaba, kwadayin mu shine ba ma kallon baya, cewa duk ni'imar da muke ciki a kowanne muka bi, duk kasawar da muke ciki a kowanne muka bi, sai mu kalli gaban mu kalli ni'imar da Allah ya wani ce ina ma Allah ya yi wato ko gode wa Allah ba cikin ni'imar da muke yi. To saboda Allah ta'ala yake cewa duk da irin ni'ima da ya gaba yi, amma dan ne masu godiya. Hikimar wannan shine ya kai bawan Allah ka gode wa Allah, ka san Allah ya maka ni'ima, kada ka rena ni'imar da Allah ya maka, ka sani mutane dubbai dubun dubata ba su da wannan ni'ima da Allah ya maka. Saboda haka kai wa Allah godiya, kar ka zama cikin bayan Allah wanda suke mutu ba su yi wa Allah godiya. Inna Allah la yufaddilu 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Allah ya ce mafi yawan mutane ba sa gode wa Allah. Mu zama cikin masu godiya ga Allah cikin ni'imar da Allah ya mana, kada mu karanta ta. Godiya ga ni'imar ita ke bayuwa zuwa ga ƙari. La in shakartum la azidannakum, wannan shine ka'ida a wajen Allah ta'ala. In kai godiya ko min kankantata baka kalli na wani ba, sa'annan kai hasada ko kai zargi ko ka nuna damuwa dan me Allah ya wani bai mun ba, a'a kai ni'imar da Allah ya maka ce Allah na gode ma, sai Allah ya kara maka. Da in shakartum la azidannakum, haka Allah ya ce in kai godiya lalle za mu kokari a cikin godiya, mu zama cikin bayan Allah masu godiya, mu gode wa Allah cikin ni'imomi da ya mana. Bari ka tuna Allah a dukkanin rayuwar, in kana da ya gode wa Allah, Allah ya baka mashin ka gode wa Allah, Allah ya baka mota kai, in Allah ya baka kafar da zaka taka lafiya ka ce alhamdulillah, wani bai da kafar ai. Dukkanin halin da kake ciki gode wa Allah, ka sani komin kasawarka, komin baya da kake a cikin mutane a kowace kake, ashe ko alhamdulillah. Shi yasa manzo Allah yake ga Musa sallama, yace duk yayin da ka kalla kaga wani mutumin da Allah ya jarrabe shi, in kaga wani mutumin da Allah ya jarrabe shi ko da cuta ko da wata musiba, ka gode wa Allah, ka ce alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bih wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam, dai inda idan ka gano wani wanda Allah ya jarrabe shi da talauci da cuta da wahala, sai ka ce alhamdulillah, ka gode wa Allah alladhi afani, wanda ya bada lafiya ya tsare ni min mabtalaka bih, daga abin da Allah ya jarrabe ka da shi, wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa, Allah ya bibita ni akan da yawa daga cikin wanda ya halitta. Yanzu Allah kai baka gani ka fi wani, kai ma ka sani. Saboda ka me ya kamata ka gode wa Allah, kada ka rena ni'imar da Allah ya maka ce ka gode wa Allah. Allah haka yayi bisa ikonsa, ya kasa mutane gida-gida, amma kowane bawa Allah ya masa ni'ima. Allah kuma yana so ya ga bayi suna gode masa, sai masa godiya. Allah ka sanya musu masu maka godiya a bisa ni'imomin ka. Lalle wanda Allah ya datar da shi zuwa godiya ga ni'imar Allah, ya samu dace duniya da lahira. Zai rayu a duniya cikin godiyar Allah, cikin ni'ima, cikin wace hankali, zai kuma gamu da Allah cikin yardar Allah. Wa in tashkuru yarda lakum, in kun yi godiya Allah zai yarda da kai. Idan kun mutu kana da godiya, za ka je ka samu ainihin yardar Allah. Allah bai gaya mana cewa fa idan muka mutu cewa Allah ba mu yi godiya ba, ko dai kun ko baki ɗayan mu, to abin da zai faru shine aka san haka. Allah ya ce darballahu masala, Allah yana buga mana misali. Qaryatan kanat aminatan mutma'inna, wata alƙarya ce amina, tana cikin kwanciyar hankali, cikin aminci, mutma'inna. Allah ya yi mata ni'ima, ya atiha rizquha ragadan min kulli makan. Allah ya bude mata kofofin arziki ta ko ina. Yace fa kafarat bi an'amillah, amma sai ta butulci, ta nuna ni'imar ba ta Allah bace. Sai Allah ya ce me fa adaqa Allahu libasal ju'i wal khawf, sai Allah ya musanya mata a madadin aminci da arziki, sai ya gadar mata da me ainihin tsoro da kuma ainihin wato talauci da yunwa. Allah ya ce yayi haka ne bima kanu yasna'una, saboda abin da suka aikata. Ashe idan ka gode wa Allah kare ne, idan kuma ka ce baka yarda ba, dan me Allah zai wani ka zabe mu ba, sai Allah ya ce to wanda ni ma sai zan kare ka bata. Ashe lalle yana daga cikin zaman lafiyar da ya kai bawa, ka zama mai godiya ga Allah bisa ni'imar da Allah ya ba. Kada ka kalle ta da ido na karanta da ainihin wato kaskantar da ita da cewa ce maka nan, ka gode wa Allah. Da yawa cikin bayin Allah da ba su yi wannan ni'ima ba. Allah ta'ala ka sanya mu cikin masu yi maka godiya cikin ni'imominka. Allah ta'ala ka sanya mu cikin masu yi maka godiya cikin ni'imominka. Allah ta'ala ka yabe mana kurakuranka. Allah ta'ala ka bayyuka mu. Allah ka ainihin ƙara buɗa mana yalwa arziki da albarka a ƙasar mu. Allah ka tsare mu daga dukkan wata fitina da ainihin wato sharri. Allah ta'ala ka buɗa mana ainihin a cikin kasuwannin mu. Ka yi mana albarka a cikin gonakinmu, ka yi mana albarka a cikin iyalanmu, ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu ainihin wato lafiya a cikin mu. Yan uwan mu da ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wayanda suka rasu, Allah ta'ala ka gafarta musu. Sai a ci gaba da haƙuri, ainihin yana cikin tarbiyya cewa dole ne mu zamo masu ainihin hidima ga addinin Allah. Kuma wannan larura ce da mu Allah ya jarrabe
jarrabe mu tunda ba mu da wani tsari a ƙasa wanda za mu ce ga mu da wani tsarin da shi za mu gudanar da harkar addini. Dole abin da muka a yanzu dai tsarin da muke gudanarwa shine da'iman idan akwai wata bukata ta harkar masallaci za mu sanar da mutane cewa a ba da gudunmawa da taimakawa domin ciyar da harkar addini gaba. Wannan shine abin da muke a wannan zamani. Har yanzu nan mu dai a ainihin Hausa Society kabilar Hausa ba mu da wani tsari da muke da shi na cewa ga hanyar da za mu iya ciyar da ainihin addini ko gaba sai ita irin wannan hanya a yanzu dai gaba. Saboda haka muna sake nanatawa ɗan uwa kowa ya bada gudunmawa domin ganin cewa an ci gaba da gudanar da harka ta wannan masallaci da addini a ko'ina baki daya, domin da irin wannan ne za mu ga abubuwa suna gudana yadda ya kamata. Allah ta'ala ya bada ikon taimakawa duk wanda zai zo ya ga cewa ya riko guzuri zuwa ga taimakon masallaci, kuma waɗanda suke ba da gudunmawa Allah ya saka musu alheri, Allah ya sanya musu a mizani. Ainihin abin da Allah yake kallo shine zuciyar da zaka bayar ba wai abin da ka bayar ba. In ka bayar da zuciya mai kyau to Allah sai ya dinga maka lada. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir a'da'ad-din wansur ibadaka al-mu'minin ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استووا اعتدلوا صراط مستقيم.